ba na dawo na wata bakwai ina kiwo mutanen gidanmu duka suna gani babu wata damuwa babu wata matsala cikin rayuwana amma ni a tunanina na gane da cewa ban gaskiya na yana mutuwa da shike babana da iyalinmu gabaki daya suna so su raba da ubangiji na sai na gane da cewa ba riga na tsayar da shawaran da akan abin da zan yi ka shigo na fara lafiya sannu baba sannu ko ka zauna can ina so in magana da kai game da mata da zaka aura na riga na gama sirrin komai baba ina godiya ga abun da kai mini a rayuwana amma ina da wata bukata wanda ina so kai mini faɗi bukatanka zan yi maka baba zan gaya maka amma wannan bukata Yesu ne kawai zai iya biya mini menene Yesu zai baka da ba zan iya baka ba ka faɗi guda ɗaya baba zaka iya bani rai madawwami a'a ba zan iya ba baba tunda ba za ka iya bani rai madawwami ba ba yanda za a yi in bar Yesu almasihu bayan na bar gidan ubana na tafi Jos domin rayuwa a Jos na shekara biyu a wannan lokacin bana bukata sa da wani ɗan'uwana kuma bana bukata yi mu'amala da su amma daga baya sai ga sako ya zo mani babana yana bukata ya gani domin baya da lafiya yana kwanci a asibiti Baba. Dana. Kai ka aiko a nemo ni. Kai mun gafara dana. Ai maka gafara, baba. Na yi maka laifi da yawa a cikin rashin sani. Kuma ka shuru. Baba, ana riga na maka gafara tuntunu. Amma ban taɓa roƙon gafara a wajenka ba. Littafi mai tsarki ya umarce mu mu yi gafara. Karke wannan Allah naka da ƙarfi ɗana. Zai iya zama Allahnka, baba. Allah na ban gane ba menene baba baka gane ba kana gani zai karbe ni bayan dukkan zanubaina ai Allah shi mai kauna ne abu guda daya kawai ke bukata nawa zai karba a'a kyauta ne baba wata irin kyauta ne wannan kyauta ne ta Yesu almasihu ka karbe shi ya zama mai cetonka za ya baka rai madawwami za ka karbi wannan kyauta baba na so irin wannan kyauta Baba, bari mu yi addu'a.
faɗi wannan bayana. Ya Yesu Almasihu. Ya Yesu Almasihu. Na zo gabanka ka yafe mini zunubaina. Na zo wajenka ka yafe mini zunubaina. Ka zama Ubangiji na da mai cetona. Na so ka zama Ubangiji na da mai cetona. Amen. Amen. Bari in addu'a don ka samu warkarwa. Ka kai mun addu'a domin in warke ɗana. Me zai hana baba? Allah ne mai warkar da mu. Ba na so in warke ɗana. Yanzu a shirye nake domin in tafi in samu Yesu. Bayan mun gama wannan addu'a, bayan awa uku babana ya mutu. Bayan mutuwansa kuma yana cike da salama da kwanciyar hankali da farin ciki. Babana ya san inda zai tafi, kuma kamar yana tare da Yesu Almasihu. Wannan saduwarmu da babanmu ya sa cikin shekarun da abubuwa da sun faru da mu, Ubangiji ya shafe su. Kaifa abokina, kana shirye domin Ubangiji ya shafe zunubanka? Jama'ar Allah, Allah fa mai ta'aziyya ne, mai bege ne, mai aminci ne, gaskiya mai adalci ne. Allah shine hanya, shine kuma gaskiya, shine kuma kadai ake samun rai na har abada zuwa gare shi. Don haka sai ka shirya, ka tuba, ka karɓe shi ya zama mai cetonka da Ubangijinka. Kana shirye dan uwana a wannan lokaci ka tuba ka karbe shi ya zama mai cetonka da Ubangijinka? Yana shirye, yana kuma sauraron ka. Sai ka kira shi a wannan lokaci, zai biya maka bukatanka, zai sa ka yi nasara cikin rayuwarka. Hali ne ga iyaye su kiyaye ƴaƴansu kuma su biya buƙatar su. Haka kuma baban Mohammed ya yi. Daga baya Mohammed ya bi wata hanya daban. A ganin babansa Mohammed ya isa mutuwa. Ko da shike an ba Mohammed zarafi ya canja tunaninsa, amma lamirinsa bai yarda masa ba. Ya sani cewa abin da ya faru da shi ya fi ƙarfin mafarki. Ina misalin bambancin wannan hoto da muke gani. In an kwatanta shi da dangantakar da ke tsakanin Muhammad da babansa da kuma Yesu da Allah. Baban Muhammad ya zartar da hukuncin mutuwa akan ɗansa Muhammad saboda zunubansa da ake gani ya aikata. Allah Uba ya zartar da hukuncin mutuwa akan Yesu saboda zunuban mutanen duniya. Watakila ka yi tambaya, Yesu ya ɓata wa Uba zuciya ne ta wata hanya ko kaɗan? A cikin bishara ta hannun Matiyu Sura 3 game da Yesu, Allah ya ce, wannan shi ne ɗana ƙaunataccena wanda nake farin ciki da shi ƙwarai. A duk lokacin aikinsa a duniya, Yesu bai yi wani abin da ya ɓata wa Ubansa zuciya ba. Saboda haka, me yasa Ubansa yanzu ina magana akan Allah? Don me zai yarda ɗansa ya mutu a bisa giciye kamar mai laifi, har aka yi masa ba'a aka rena shi?
don mai uba cikakken mai adalci zai bada ɗansa mara laifi ga mutuwa dan da ya faranta masa zuciya ta kowace hanya dalilin yana cikin aikin da ya kawo dan cikin duniya ka gani Yesu bai zo cikin duniya domin ya aika nufin kansa ba amma nufin ubansa kuma nufin ubansa shine dan ya mutu domin zunuban mutanen duniya a cikin bishara ta hannun Yahaya sura 3 aya 16 maganar Allah ta ce saboda kaunar da Allah yayi wa duniya ya bada makadaicin dan sa domin duk wanda ya gazgata shi wato dan ya samu rai na har abada a wasika ta farko ta Yahaya sura 4 aya 10 maganar Allah ta ce ta haka kauna take wato ba mu ne muka kaunaci Allah ba sai dai shine ya kaunace mu ya aiki dan sa hadayar sulhu saboda a gafarta zunuban mu Allah ya shirya mana hanyar zuwa sama ya abokina ba ta wurin kyawawan ayyukan mu ba ko ta wurin wani aiki na jaruntaka ba sai lalle ta wurin ruya ko mafarki ba ko da yake kamar yadda muka gani Allah yana iya yin amfani da wannan hanyar yayi mana wa'azin ceto tabbatacciyar hanya ɗaya kadai zuwa sama ya abokina sai ta ban gaskiya cikin Yesu kamar yadda Yesu yace game da shi kansa ni ne hanya ni ne gaskiya ni ne kuma rai ba mai zuwa wurin uba sai ta wuri na kana da niyya ka farantawa Allah zuciya kana so ka tabbatar da zuwa sama idan wannan ne begenka sai ka sani haka kuma Allah yake begenka bari yanzu mu yi addu'a tare ka karbi gafarar zunubanka da kuma kyautar Allah ta raina har abada ya Allah mai tsarki ni mai zunubi ne ban iya ceton kaina ba ina roƙonka ya Yesu ka shiga cikin zuciyata ka gafarta mini zunubina amin idan kai wannan addu'a da zuciyarka daya Allah ya gafarta maka dukkan zunubanka ina yi maka maraba da zuwa cikin iyalin Allah